Most achievers are people who have made strong and deep dedication to pursuing a particular goal. A leader not only knows the way, but goes the way and shows the way. Governor Yahaya Adoza Bello is one of such leaders, looking at his achievements in the following areas: security, education, health, infrastructure, empowerment, agriculture, and lots more. Let's rise in honor of a visionary leader. One of them. Ga Adoza Bello, ga Ododo, ko kisai ku shirya bi oyoyo. Ga Adoza Bello, ga Ododo, ko kisai ku shirya bi oyoyo. Ga Adoza Bello, ga Ododo, ko kisai ku shirya bi oyoyo. Ga Adoza Bello, ga Ododo, ko kisai ku shirya bi oyoyo. Shika jawo nasara ina fada makowa ododo ka sani cikin mutane dubai ya zabe ka ododo rike amana kai ma ododo ka bar farin magaji kai ma ododo don aikin kan za ya daura shi ma ododo ya haya Adoza gwamnan mata ododo ya haya Adoza gwamnan na maza ododo ya haya Adoza Bello na kowa Allah bar amana ya haya Adoza Bello da gaida gwamna.
You deserve a good ranking, a dozen, dozen, dozen. You lay a foundation.